suna ta yankiya wannan shine bayan fage. Waye ma kashe na ton wai. Abdu? Ya ne kashe na to? To kace dan ji daɗi ma saurayi na ne yake sa. Jamila. Dan shigo. Dan gyara kafa ki wannan, dan gyara kafa ki dan matso. To matso. A kuma ne tu zai. Raji kwana. Dan mane to. Yawwa. Na? Kuma zan mai uku ne. Bana ma wata kwada goma. Ba komai dama. Ka space ya ishe zai iya isan da. Rolling, Saleh. Thank you, episode. Recording. Stand by. Saleh. Rolling, action. Okay. Shekaran jiya fa na gashi da zan dubi ya. Yanzu wannan yaki ya ci na. Sorry, it's not easy, sorry. Kiya hakuri. Sannu. Hai. Yaki wannan dai a gari wannan ya nato ya ci. Hai. Abu wannan biya hakuri. Nato. Ba mu ji daɗi ba. A gari wannan gaba da nato ne mai karfi. Baba yaro iri wannan. Hai mutuwa ya dauke shi. Mutane wannan ba su kyauta ba. Thank you.